ku jira a sako muku bidiyon da Bazoum ya je jihar Tawa tsawon kwana uku yanda ya dauki alƙawari bangaren tsaro sakamakon Tawa an samu wasu ana samun bambancin kabila ya je ya daidaita kuma ya ƙara daukan wasu alƙawallan bangaren tsaro to kuma bayan ya tafi da sa'o'i ɗan kaɗan hallo ɗan ta'adda suka zo suka rushe wannan alƙawarin da yayi ku tsaya ku ji jawabansa ta yanda yayi daki-daki daga bakinsa ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa da zarar mun daura sabon shiri zai same ku duk inda kuke a tashar dan bare-bare TV mun gode da kulawa kada ku dauka yau gobe abin da zai burge ku ba kullun zan kasance a haka a'a yau da gobe sai Allah wata ran zamu yi abin da zai burge ku mun gode da kulawa Daɗin wannan zauwar da na yi domin na shaida abin da ba ni tsammani na shurari Monsieur le maire na shurari Monsieur le préfet wannan ne ya kawo ni domin cikin jiha Tawa kuna yanki inda ana fama da matsaloli musamman na rashin tsaro a na iyakanmu da jihar Sokoto na san da irin aika-aika da mutane masu maras imani suke yi wanda kuma sun dame ku ƙwarai domin ana zauwa gari a kashe mutum saboda neman kuɗin shi ana zauwa karkara a cafke mutum a je a rike shi cikin daji kuma a nemi kuɗin fansan shi mun san da ƙasar bangi akwai miyagun mutane masu sai da makamai kuma suna da tsarin haka wannan abubuwan lalle sun haddasi yanayi mai maras daɗi wanda kuma ya dame ku zauwatau nan wajenku yau ma'ananta shi ne na san matsalolinku amma na yi so in zo in gane ku in shurare ku don in tabbatar da hakanan ne matsalolin in gane irinsu kuma in san irin matakan da za mu ɗauka a inda muke akwai matakai da muka riga ya ɗauka wanda ku suka yi tasiri ina so in jinjina ma ma'aikatan tsaro dalilin aikin da suke yi nan ƙasar bangi ina so in jinjina ma masu aikin police na poste de police frontalier na nan garin ina so in jinjina ma gendarme ina so in jinjina ma garde suna aiki tukuru kuma aikin nasu yana tasiri amma duk da haka akwai bukata mu ƙara ƙarfi akwai bukata gare ku na mu ƙara himma domin mu ƙara tsaronku domin mu ƙara kiyaye muku irin hatsura da muka shaida ɗan lokutan da suka gabata jama'a zauwatau ita ce na in nuna muku goyon baya ƙasa gaba ɗaya in nuna muku mun san da wannan matsalolin naku kuma mu zo
mu magance muku su insha Allah. Masu saida makamai, ina so jama'an baku albishir domin na dauki niyya in yaƙe su duk inda suke, kuma in sa su cikin yanayi na rishin daɗi, na rishin walawa. Yanzu haka alhamdulillahi mahimmiyagu cikinsu mun rigaye mun kama su, mun kama wa'yansu zandar, mun kama wa'yansu maraɗi, mun kama wa'yansu tawa na nan ƙasan bangi, mun san su, muna neman su, za mu kama su, za mu adabta su, insha Allah za su yi nadama irin wannan aikin da suka shiga, la'anantattu wanda suka rasa abin da za su yi, su sai da makamai domin a kashe mutane musulmi da su. Wallahi wannan sana'a ta su bata musu alheri, kuma ta rigayi ta bata musu rayuwa, amma za mu gurbatar da rayuwarsu insha Allah za su gani. Na shurari wakilinku cewa da magajin gari, na shurari prefe sun gabatar da koke-koke da suka shahi nan ƙasar Bangi, da suka shahi ƙasar Madawa gaba ɗaya. Ina ƙare da ku a wannan taro mai albarka, za mu je Madawa mu zamna tare da su domin su ba mu dalla-dalla irin buƙatu da jama'a suke da su, mu rubuta su, mu je mu ba da umarni a aiwatar da duk abin da aka iya daidai gwargwado. Abin da ba mu yi ba yau za mu yi shi gobe insha Allah, abin da ba mu yi shi gobe ba za mu yi shi jibi da yardan Allah, abin da ba mu yi shi bana ba za mu yi shi baɗi. Amma da yake har mun rigaye mun zo, kuka karrama mu da wannan babban taro wanda ba mu taɓa gani irin shi ba, mu ma ba za mu mance wannan amanar da kuka ba mu, wannan saƙon da za ku mu insha Allah za mu je neme da niyya mu aiwatar mu biya muku buƙata. Jama'a na gode muku da kuka zo daga wurare masu nisa, ina ga mutane da raƙuma da dawakai, duk al'umma ƙasar Bangi ta zo ta hazarci wannan taro. Babu abu hiye da wannan wanda za ku iya mumu, don ku nuna mumu ku 'yan ƙasa ne, kuma kuka amince da mu. To kamar yadda ku kuka amince da mu, kuka nuna mumu ɗaukaka, mu ma za mu saka muku da aikin da ya kamata mu muku don mu biya muku buƙata. Jama'a Allah ya muku albarka, na gode muku ƙwarai da sunana da sunan jama'a da suka rako ni cikin wannan tahiyya. Yau za mu je da farin ciki sabili mutum musulmi da muka gani gabanmu suka ce mumu marhaba, mun yarda da wannan marhaban da kuka mumu, mu ma ba za mu manta da ku ba. Na gode muku jama'a. 'Yan ta'addan sun ƙare alƙawarin da Bazum ya yi lokaci guda bayan ya tafi da 'yan sa'o'i tsawon kwana uku da ya yi musu alƙawarin tsaro, sun kawo hari ta yadda ya wuce mamaki, wanda kowa yake mamakin ya aka yi bayan ya ɗauki alƙawari kai tsaye da 'yan sa'o'i suka kawo hari. Bari dai ku ji daga bakin Imam Ahmadu daga Nyame. Wannan sabon harin da ke zaman irin shi na farko a jihar Tawa tun bayan da shugaban kasar Muhammadu Bazoum ya kawo wata ziyarar kwanaki uku a yankunan jihar mai fama da hare-hare da garkuwa da mutane, ya sake jefa mazauna yankin cikin tsoro da fargaba. Kamar yadda waɗannan mazauna garin Gawai, wani ƙauye da ke yankin Tilliya da aka aukawa a wannan Alhamis, ke cewa wanda an kai ma abu ina na ga zaman kwanci hankali daga ciki, tunda garin dai yanzu zancen kwana ciki ne babu. Kalamuna ji ne sai ga abin ya zo gare mu, gaskiya dole hankulan mu sun tashi, kowa cikin ɗaɗɗariya shi wannan al'amari ya ɗauki hankalin kowa. To sai dai a lokacin da shugaban kasar ya ziyarci yankunan ciki har da yankin Tilliyar, ya ce ya zo ne domin tantance yanayin da suke ciki tare kuma da ɗaukar sabbin matakai. Cikin jihar Tawa kuna yanki inda ana fama da matsaloli musamman na rashin tsaro, na iso in zo in gane ku, in shirare ku, kuma in san irin
matakan da zamu dauka akwai matakai da muka riga dauka wanda ku suka yi tasiri amma duk da haka akwai bukata mu kara karhi domin mu kara kiyaye muku irin hasira da muka sheda lokutan da suka gabata to amma tuni dai kungiyoyin fararen fula ke ganin wannan sabon harin jin kadan bayan ziyarar shugaban kasar da ke zama ba a rufe daki ba ga kura na da manufar wani sako ne daga yan bindigan Insha Hassan Bako na hadin gwiwar kungiyoyin fararen fula na kod na Niger Tawa mun san da abu guda an yi ba su kashi kasan Mali yau sun gudanar sun shigo kasan to babban cikas da an gare mu shine shagoranci da hiyar dubarin yaki wai sai umuriya ta musu da sama kamar yana nihin wani sako ne sun ka bada ga shugaban kasar tun da shi ya zarce yankin sun yalla ga mutahi za mu aikata wani abu shin lokacin shugaban kasa ya zo kun samu kun gana da shi ba mu samu gana da shi kuna da sako ne gare shi talaka bai kamata a bar shi da makami ba mu sanace shi shine muka so mu haɗu da shi ba mu samu ba sai dai kuma wani abin da ke ƙara ƙwarin gwiwa ga hararen shine safara da fatocin makamai a yankin wanda kuma shugaban kasar ya ce ya dauka ran matakai da suka yi tasiri ga lamarin masu sai da makamai ina so jama'an Bako albishir miyagu cikin su mun riga mun kama su muna neman su za mu kama su za mu adabta su insha Allah za su yi da dama la'anantattu wanda suka rasa abin da za su yi su sai da makamai domin a kashe mutane musulmi da su a can baya dai kungiyoyi da dama ne suka buƙaci masu ƙarfin faɗa a jinan yankin da su sa bakin su ga abin da ke neman rikida zuwa rikicin kabilanci a ƙasar sai dai dan majalisar dokoki na Jihar Tawa Honorable Sama'ila Maika yace tuni suka dau waɗannan matakan mu gudunmu da zamu kawo ita ce al'ummarmu da dama ta zamu kiran su daban-daban a zamanin tare kuma duk wasu abubuwa da ke kawo wa matsaloli tsakanin su a bar su duk mu duka ƴan uwa ne kawai abu ne waɗansu kalilan ne ke tada mu waɗansu abubuwan da bai kamata ba bisa ga duka alamu wannan sabon harin ya mayar da murna ciki ga mazauna yankunan da suka sake fadawa cikin damuwa game da tsaron lafiyar su Isu Mamanji da duk abin da zamu yi ba tare da tsakani da Allah muke yin shi ba to Allah Ubangiji sai ya nuna mana cewa a'a mun yi ne saboda wata manufar mu daban sai ya nuna mana a'a abin ba haka yake ba ko ya kareta mu ko ya kometa mu Allah Ubangiji ya sa mu dace mu yi komi akan gaskiya Allah Ubangiji ya bar mu tare yan kallon bari bari TV ina godiya injina ta musamman maza da mata duka Allah Ubangiji ya cika mana gurrukan mu na alkhairi dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina muku fata alkhairi na barku lafiya muna tare da ku addu'o'in da kuke yi mun gode mun gode mun gode Allah Ubangiji ya saka da alkhairi marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su lafiya mu kuma masu lafiya Allah Ubangiji ya kara mana muna godiya muna godiya muna godiya muna godiya yan kallon bari bari TV Allah Ubangiji ya saka da alkhairi Allah ya cika mana gurrukan mu na alkhairi ku danna mana subscribe kanan ku danna mana kararrawa da zarar mun daura sabon shiri zai zo ya same ku duk inda kuke a tashar dan bari bari TV mun gode da kulawa kada ku dauka yau ba wai abin da zai burge ku ba kullun zamu kasance a haka a'a yau da gobe sai Allah wata ran zamu yi abin da zai burge ku mun gode da